Indonesia ta karba. To ina za a Koriya samu ta wannan karba, kuɗi? America ta Tambaye ka karba. nake ina za a An samu gaya ma wannan ba kuɗi? wai Kai dan ba da shi Najeriya za waye ka kai a da ba za baka ka kuɗi karba ba ba. ka gane Magana fa Me kake yasa za aka ka ce iya an hana siyayya. yanzu Siyayya za ka iya yi yanzu da bari shi. ka ji in To ga ai shi yanzu misali kaga yanzu in ka tura guda ɗaya. aka baka tirela siminti kamar 50 Da fai ɗaya? Fai ɗaya ta hamsin. Wani uba Na ta wani tirela kaga. siminti. Yawwa. To ai shi ya yi. An zo inda nake so a Zan zo. gina ba gida ba. Sabon Ana kuɗi ne. gaya maka wurin Kaga uban nan. sabon kuɗi ne fa. Ai shi ne magana da nake Shi masa. simintin gaba ɗaya Yanzu a dan nawa za wata a da yi. kake gani kace Yanzu tirela da wace nake tashi. Shi yasa na ce idan ka tura fai uku kamfanin Dangote sai ka jira oda ta wata ɗaya. Sai ka zai kaya. Allah ko wanda ka tura shekara kai kadai zai kaya. masu business an bude musu opportunity. Dan gwata karamin masu bi dan karami ne. Idan To ina in ba a wajen harkar dan gwata ba a wajen wa kai sake siyayya a Najeriya. Gaskiya ne. Ka ga zai sa rufe shi na ai. Za a rufe sa. Dole sai an Idan ka shiga Shoprite da kuɗin ka gaba ɗaya za ka kwashe kayan. rufe.